yanzu fa nan da kwana 10 sun zama miji da mata, ma'ana ango da amarya ko? Kwarai kuwa, kaga tun da ka tsaya wasa ka zama tantabara ko soyayya, sai ku tsaya ku cikin soyayya. Mu dai za mu yi auren nan, kuma idan muka yi bayan shekara 2 sai ku biyo mu baya. Kai baki za ka mana saboda kai ka ga jirgin ka zai tashi. Wallahi tallahi ya shilla, ko ya kika ce Maira? Maryam, ni nan ma ce a daga biki sai nan da shekara 2 sai na ga ta zumuɗi. A daga bikin? Ya take maka? Ni kuma wallahi aka daga bikin nan idan na fita da gudu ban san iyakacin inda na tsaya ba. Shikenan kin ga kira sani to ba ka ba so ki ja ya ringa mutsiya. Ni kam da zaki mun haka da kin burge ni. Kaga malam, baba da gaske take ba, kuma da gaske take ta maimaita ta rinƙe ko? Wallahi ba da gaske ba, san ki aba zan iya haka ba. Idan kuma wallahi kika ce za a daga bikin nan, kin ga wancan rago mai kafa uku, idan ban duga da gudu na je na rungume shi muka dinga kowa ba, Allah ya mun rahama, sai mu ga wane ne mahaukaci, wane ne mai hankali a cikin dan Allah ba za a fara yin haka, ai mata da dabba ba. To idan na zari ai kin ga kira sani ko? A'a yi hakuri, kai ba zan iya maka haka. To shine ai. Zaki fare mun baya ko? Shikenan. Nagode. Ba haka bane wallahi, ni ne maka hakuri. Malam, idan za ka tsaya a harkan nan kawai, ba wani magana sai wani lokaci, ko ba gaskiya ba? Ita ma tana so. Akwai munmuna a cikinta, akwai kimananci a cikin harkarta. Da kanan kana gani. Ba ka ga sai wata dariya take yi. Ha. Shikenan ba komai, idan muka koma gida sai mu tattauna. Amma mini zan tafi. To, Humaira, Allah idan kin je ki kokari ku dawo da wuri. Kin san akwai ayyuka da yawa, kuma duk galibi fa sai da ke. Haka ne momi, amma kin san abubuwan da yawa. Dan kin ga yanzu idan na tashi har sai na je gidan su Maryam, mu je mu samu mu gama raba invitation din nan. Kin ga abin nan ya matso momi ko? To dai naji, duk yadda za a yi dai ku yi kokari kuma da hankali ku dawo da wuri. Ba komai momi. To shi ke. To Allah kiyaye. Bye sai ban da. Yawwa. Allah kiyaye, Allah tsare. Ka faɗa sai ƙara faɗa dai kake ta yi. Alo, salamu alaikum. Hajiya Halima, ya gida? Alhamdulillahi. Duk kuna nan lafiya? Masha Allah. Dama ta ne bari in kira in kare miki tuni, na san dai kin sani. Sha'anin biki rana ita yau ne fa bikin Humaira. Ai na san kin sani dama tuni na ce zan yi miki ai. Haka iki. Amin. To madalla, gaida mutan gidan. Yawwa. Sai an jima.
Wai tun yau shi waye wannan ya take a kashe ne. To ai ni tun fitarta da abin da bai fi awa ɗaya ba na kira ta na ji wayar a rufe kuma lafiya lau ta tafi da wayar ta a hannunta. To a cikin ƙawayenta ba wanda ke da lambar ta. Na kira Maryam ta ce ta dai mata waya ta ce ga ta nan za ta ƙara so yanzu amma ta ce ba ta ƙarasa gidan nasa ba ta ganta ba. To kin ga duk ƙawayen na daban da Maryam ki dai tana ba wanda kike da lambar ta sai Maryam fa. To gaskiya ba na da lambobin su amma idan zan tuna sai Halisa. To me muke jira Hajiya? Dan waya kike ne wannan tunan Allah. Alaikum salam. Halisa, da Allah ko kin ji labarin Humaira? Ta ce muku za ta zo amma bata ƙaraso ba. To. Kuma ba ta da wata na nan kuma tana ta jira sun ce ga sunan za su zo tana ta jira bata gansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ko dai wani mummuna al'amari ne zai sani. Allah ya kiyaye, Allah ya taƙaita. Lafiya? Umaru ce an neme ta tun da safe. Ba a san inda take ba sannan an buga wata a kashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An buga wayar ta a kashe. To yanzu me abin yi? To abin da ya kamata me zai hana mu je gidan su Maryam? Mu gangara da ita ta bincika mana ko da gidan kawayensu ne ko Allah zai samu dace. To shikenan mu je. Yau ga ma a kofar gidanku. Yaya na akwai wani labari ne a kanta? A'a, ba wani labari. Mu yanzu abin da yake tafe da mu wajen ki ma mun zo ne domin duk wasu ƙawayenku mu je mu bincika ko Allah zai sa mu sami ta a wajen. Da Allah Maryam, idan akwai wasu ƙawayenta wanda baki magana da su ba, da Allah ya kamata ki raka mu je gidansu ko za mu samu labarin ta wurin su. Kowace na kira ta sai ta ce ta musu da waya ta ce za mu zo ni da ita, amma ba ta je ba. Yanzu abin da za a yi, za a shiga gida in fito sai mu bi gidansu ɗaya bayan ɗaya mu gani. To shikenan. To hakan ma yayi. Da Allah ya sauri. Hajiya, ba kuka zaki ba. Haba Alhaji, ai dole ne in yi kuka. Yadda ita kenan kwaya ɗaya ba a ce ta ɓata. Gare ga ido daga fita yarinya ta je ta dawo an neme ta an rasa. Duk inda ake tunanin Humaira an rasa ta. Kuma sanin kanka ne yarinyar nan ba ta nisa. Haba duniya. Ki haƙuri, addu'a zan yi. Ke ma wani damuwar da ke ciki na cikin ta Hajiya. Kuma duk irin walahirin kokarin da ya kamata na yi
wajen da ya kamata duk mu ba da cike ta ina bayar waje ɗaya ne rage mai yanzu hajja police station ne wani ba shi ma kuma daga nan insha Allah can police station nan tafi Allahumma ajinni fi musibati wa akhlifni khayran. Ai kamata ya dama Alhaji a ce tun jiya ma an je police station din. Nan ya kamata a ce an fara zuwa. Haba. Ake san duk inda ka bada ciki a kokari kake kuma sauraro kake ka ji sakamako. Shi yasa ban gaggawa zuwa can amma yau da ba a makara ba. Insha Allah. Allah ka bayyana mana Humaira. Wannan wani irin tashin hankali ne. Mutum a ce an neme shi a rasa. Kada ki damu. Addu'a kai saiful mu'min. Ba mu da wani makami wanda ya ce mana addu'a Allah da za ta bayyana. A mace ko a raye ni abin da zuciyata take ta gaya min kenan yarinyar nan tana cikin wani hali. An ka daɗe ka ji abubuwan da suke faruwa kenan gaba ɗaya ita wannan rage wajen nawa dududu da bikinta abin da ya rage kwana 6. To Allah Ubangiji ya bayyana ta kuma mu insha Allah a ɓangaren mu na 'yan sanda za mu iya wacin ƙoƙarinmu domin ganin an nemo ta da yardar Allah. Masha Allah. Don ka da dai ɗan ƙara taimaka don Allah a bada ƙoƙari gaba ɗaya daga ni har mahaifiyar nan babu da nutsuwa muna cikin damuwa. Insha Allah ba damuwa karka damu abin da ya kamata a yi hotunan ta za ka kawo mana. Shi ke na ranka da Allah da zan yi ƙoƙarin haka da. Allah ya samu Ka bar shi ka riƙe samun. Aini aikin da nake gwamnati tana biya na. Kuma albashin da gwamnati take biya na ya wadatar da ni. Idan ka bada wannan kuɗi na karɓa ai kamar na karɓi cin hanci ne. Shi kuma cin hanci da rashawa da wanda ibayar da wanda ya karba dukkansu masu laifi ne a wajen ubangiji saboda haka a kiyaye. Nagode. Allah ya bayyana ta. Allah ya kai amin. Nagode. Maryam ba a samu wani labari daga bangaren ku ba? Wallahi mama shi yasa na ce tsaya in zauna ko da akwai wani labari. Maryam babu wani labari. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mama ki daina kuka insha Allah za ta bayyana. Kawai mu ci gaba da addu'a. Maryam ya za in daina kuka? Ai kuka yin kansa yake yi. Ai ba zan taɓa iya daina kuka ba idan har ban ga Humaira ta dawo ba. Yarinyar nan ba a san a cikin halin da take ba. A wani irin mugun yanayi take, a wani mugun hannu take, wani irin guri ta faɗa. Allah masani. Mama dan Allah ki daina kuka. Addu'a kawai za mu dage da yi mama dan Allah. In kina yi ni ma za ki sa ni in yi mama. Allah ya bayyana ta. Humaira ba ta taɓa nisa da gida ba ko da yaushe muna tare da ita. Kuma fitan nan da ta yi da ƙarfin gwiwa ta akan cewa za ta je ta dawo da wuri. Wani al'amari ne da kawai ya sauka a kanmu. Me dangantakarka da Humaira? Humaira budurata ce kuma mun kai wurin shekara 6 muna soyayya ne da ita. Kuma ba don wannan matsalar ma da aka samu na batanta ba da yan sauran kwana 4 a daura mana aure. Me ka sani akan maganar batanta? Gaskiya ba ni da wata masaniya illa dai abin da na sani shine muna zaune ni da abokina Salim aka kira ni daga gidansu ake shaida mun cewa tunda ta fita da safi rabon invitation kati na auren mu ni da ita bata ƙara dawowa ba kuma ba a ganta ba kuma sannan an kira wayar ta a kashe. Wani irin mataki ka ɗauka lokacin da aka faɗa maka cewar ba a ga Humaira ba?
Matakin da ɗauka shine da ni da abokina Salim mun tashi mun je gidan ƙawarta Maryam. Mun je mun tambaya don mun bincika iya binciken da zamu yi, mun sha wahala sosai amma babu labari gaskiya. A iya tsawon shekarun da kuka yi da Humaira, shin kun taɓa samun wata matsala da ita? Kai, gaskiya ba mu taɓa samun matsala da ita ba. Saboda yarinya ce mai hankali kuma 'yar gidan mutunci, asali ma dai saboda na yarda da hankalinta da gidan da ta fito shi sa har magana aure ta shiga tsakanin da ita. Shikenan, ka iya tafiya, na gode. Shikenan. Menene sunanka? Yalla bai sunana Salim. Malam Salim, me alaƙarka da Suleiman? Yalla bai Suleiman ai abokina ne. Dan akalla mun kai shekara 10 da shi. Kuma amini na ne. Me alaƙarka da Humaira? Yalla bai Humaira kawar budurwa ta ce Maryam. Kuma Maryam ba ta da aminiyar da ta wuce Humaira. Kamar yadda ni ma ban da aminin da ya wuce Suleiman. Lokacin da aka ce ba a ga Humaira ba kana ina? Lokacin muna tare da Suleiman. Aka kira shi aka ce ba a ga Humaira ba. To a lokacin muka yi rigigide hankalin mu dare ya tashi. Shikenan, ka iya tafiya ba komai. To shikenan, nagode labai. Wa'alaikun salam wa rahmatullah. Bismillah. Me dangantakar ki da Humaira? Humaira ƙawata ce. Duk duniya ba ni da ƙawan da ta wuce ta. Kuma samarin abokai ne, shi yasa muka zama kamar ɗan uwa. Lokacin da Humaira ta bar gidansa an ce wajen ki za ta tafi, za ku tafi rabon aibi, haka ne? Haka ne. Ta kira ki a waya cewar ga ta nan za ta taho wajen ki? Ta kira ni. A iya sanin ki da Humaira, ta taɓa faɗa da wata a cikin ƙawayenki ko kuma cacar baki ko kuma faɗa da wani haka dai irin dai ko sa'insa ko dai wani abu da zai kawo rashin jituwa tsakani? Gaskiya iya sani na da Humaira ba ta faɗa, kuma ba su taɓa faɗa da wata ba, sai dai akwai wani lokaci da suka taɓa. abu ne wannan? Ya sai ina tafiya ka zo ka shige min gaba kana wani tattare ni. Tun ban da tsabar wulakanci tun anan ina ganin ku ina muku magana amma kun wani share ni kun wani juya. Har ka samu bakin da zaka ce min wani tsabar wulakanci? Ka daina yi min haka, na gaya maka ya zama na ƙarshe tsakanin da kai. Wai na ce ba na son ka, ana so dole ne? Suna na ma kenan. Ai tunda kika je so to na love. Ko ba haka ba? Soyayya ni da ke ya bi jinin jikina ya ratsa. Allah. Wallahi ba jinin ka yabi ba. Ko cikin ka yabi ko cikin hanjinka. Ba na son ka, ba na yi dole ne? Ka fita harka na, ba na so. Ka daina yi min haka. Idan ko baka daina yi min haka ba, na rantse da girman Allah, wallahi sai na kai karanka an shiga tsakani. Mu ne irin abu ne wannan? Wai kai wannan irin maye ne, ta ce ba ta son ka amma sai bin mu kake. Dalla da ka da Allah. Ba da ke nayi ba, ki bari in yi da wadda nake da alaka da ita, my love. Kin gane ko? Ni naki. Ki kanda ko ba ka? Wallahi baka da zuciya. Kin ga in dai wallahi tallahi tunda ni kika wa haka, insha Allah sai kin gani. In Allah ya da sake kuma sai nayi abin da kowa sai ya rasa. Sai na gani? Wallahi in ga alheri.
babu wani abin da dan adam zai iya min sai Allah. Ƙarya ne, wallahi ba abin da zan gani sai alheri. Ka tafi. Ba abin da zan gani sai alheri. Kai kai sama? Sweetie darling. Oh, darling sweetie. Oh. Kuma insha Allah. Kin ga? Sai kin gani. Kin san inda za a same shi? Na sani ranka ya daɗe amma ina tsoro. Kinga, ki kwantar da hankali ki ba da ke za a ba kawai ki ba mu info. Lafiya? Lafiya kalau. Duk ka bi kawo na razana sai ka ce ba ɗan gari ba? Za mu je ne station ka an sa mana wasu tambayoyi kuɗin sai ka dawo. Yalla bai ba dole razana ba. Tun ina cikin naji ana ta bubbuga kofa kuma na bugu naga an rike ni. Dole gaba na waɗi kuma yanzu gashi ka ce min wai ina zuwa zan dawo. Dan sanda abokin kowa ba wani abu ne dan ka je ka ansa. Yalla bai duk tambayoyin da za ku yi dan Allah dan Annabi ku mun anan wallahi zan ba ku ansa. Ya kamata ka wuce mu je in mun je can in ka amsa tambayoyi ne kana amsa shi kenan. Hey, you are under arrest my friend. Tunda na ga baka so. Oya let's go wuce mu je. Dan Allah dan Allah yalla. Come on, mu je my friend. Kai da Allah ka wuce mu je. Corporal ban talk to me. Ka san wannan malamin? A'a ban san shi ba. Abin da nake so da kai, kada ka wahal da kanka ka wahal da hukuma. Ka faɗa mana gaskiyar magana shin ina ka kai masa yarsa. Yalla bai. Shi kansa ma ban san shi ba. Ballantana kuma yarsa. Amma kada ka manta akwai wata yarinya da ka taɓa tarewa ita da kawarta ka nuna cewar kana santa ta nuna cewar ba ta son ka har kake cewa ta je za ta gani kuma sai kowa ya rasa. Kenan nufin ka iyayenta su rasa ta mai neman aurenta ma ya rasa ta ko? Yalla bai. Wallahi tallahi ba haka nake nufi. Sharrin shedan ne kawai wallahi. Yanzu tana ina? Maganan nan da na faɗa ma wallahi ita kaɗai na sani. Shi kansa ban san kuma wallahi tallahi. Yalla bai sharrin shedan ne na rantse da girman Allah. Gashi. Ok, sir. Abinda ya kamata a yi, a ji a ɗauki statement ɗinsa ne so sai a bashi masauki. Ok, sir. Thank you, sir. Wallahi tallahi ni maraya ne. Get up, my friend. Get up. Insha Allah wannan abu ya zo ƙarshe tunda har muka sami hujja to wannan abu insha Allah zai zo ƙarshe. Idan ya juya da kansa zai faɗa. Gaskiya kana ganin shi tare bai da gaskiya. In ya juya da kansa zai faɗa yanzu ai ba zai iya faɗa ba amma ka bar mu da shi. Tunda Allah ya samu ka samu makamar aiki an gama. Ba mu ya yarda da abin da kake faɗa. A ba mu da ya ce da wasa ya faɗa shi ne to ba mu da wajen. Karka da mu. Kake da nagode. Insha Allah. Allah saka ibada. Allah ya taimaka. Nagode. Nagode sai na bullo.
ga abinci nan ga ruwa idan zaki ci in kuma ba zaki ci ba ki bura. Dan Allah dan annabi ku ya kuri ku taimaka mun ku bani waya ta in kira iyayena da wanda zan aura mai ne. Ke mun bi iyayenki sanki dan da muka aje ki anan. Muna tare da ke anan. Baba! Kina nan ba inda zaki je kin ji ba? Kina nan. Muna tare da ke a nan. Inda zaki. Suleiman, ya kamata ka daina zidda hawaye. Addu'a ita ce abin da ya kamata a ce mu dinga yi. Kare kasance cewa ka samu makanka ciwo biyu. Ka bata baiwa Allah nan, sannan kai ma ka zo ka samu wani ciwo. Dan Allah ka yi haƙuri. Addu'a ita ce abin da ya fi muhimmanci a gare mu. Ta yaya zan samu natsuwa? Wacce nake so zan aura an neme ta an rasa. Salim, ai ba maganin natsuwa a nan ai. Gaskiya ne. Duk lokacin da aka ce wadda kake tare da ita ba ta kusa da kai, to tabbas sai ka samu matsala. Dole ka ji wani iri. Amma dan Allah abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda ta kusan dawowa gare mu. Addu'a ita ce dukkanin wani makami. Har in za mu yi addu'a, Allah zai taimake mu. Dan Allah, ka yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda, Allah zai bayyana mana ita. Barista gaskiya ki haƙuri ba za mu iya ba da belin shi ba. Don mun gama cike duk abin da ya kamata mu cike kotu za mu tura da shi. Ba damuwa. Kotu ai gidanmu ce. Ina iya zuwa can na karɓo sa. To wannan ruwan ku ne ku da kotu, mu dai mun riga mun gama aikin mu. Kotu kuma ta ba ku shi wannan ruwan ta ne mu ba ruwan mu. Ba matsala. Na gode. Sai san kotu sai san kotu su karata. Wannan kuma fa? Masu kwacen waya da ka gan shi har da makami. Da ƙyar na kama shi ɗan iska. Yanzu duk sanarwar da ake a gidajen rediyo akan maganar satar waya da makami ba ku ji abin da ake faɗa ba? Oga, wannan BCG ya kamata mu rubuta mai mu tura shi. Belongers of the criminal gangs. Ya fi sauƙi. Sergeant. Zaga mu ji. Ɗan iska. The criminal gangs. Ya sace ɗin kawo zo ba. An ci da an kwata. Kawo suna. Sergeant, ki sake su. Fije. In yaje can headquarter shi ke